Nada. Wai yaushe ne mafarki na zai zama gaske tunani na ƙara bincike na tashi ban ganki ba kuma. Wai yaushe ne mafarki na zai zama gaske tunani na ƙara bincike na tashi ban ganki ba kuma. Na ƙara bincike na tashi ban ganki ba kuma. Wai yaushe ne mafarki na da dubi da na tsakar rana in ganki zahiri in ji daga ke ba wai sai a bacci ba. Jin zantukan ki na saba, maganin ki na saba, ƙanshin jikin ki na saba cikin mafarki na. To ya zana ganki zahiri kici da ni kuma bai ke gano ba. A ƙaunar ki na gano riba, na ganin saba. Kina titina da alƙawarin da kika yi mini cikin mafarki na. Da Allah kar da kike sai gobe, karki kyautar zobe. Wai yaushe ne mafarki na zai zama gaske tunani na ƙara bincike na tashi ban ganki ba kuma. Wai yaushe ne mafarki na zai zama gaske tunani na ƙara bincike na tashi ban ganki ba kuma. Na ƙara bincike na tashi ban ganki ba kuma. Mun kulla alƙawar zami aure da ni da ke kin san ba za na rayu ba bike ba a guni na san ko da rai ciki na ba anin satin da dai kin san ni ke kadai na ke buri ba bike ina zani maza ce ki sani mizani za ki ɗauke ni in dai ba za ki aure da batuni ma ba zan yi aure ba. Wai yaushe ne mafarki na zai zama gaske tunani na ƙara bincike na tashi ban ganki ba kuma. Wai yaushe ne mafarki na zai zama gaske tunani na ƙara bincike na tashi ban ganki ba kuma. Na ƙara bincike na tashi ban ganki ba kuma.